Labaran wasannin ƙwallon kafa daga shafin Sportline Hausa TV. A labaran namu na wannan lokacin za ku ji cewar bayan jita-jita kan sha'awar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chicago Fire da ke gasar MLS da ke ƙasar Amurka wa ɗan wasa Robert Lewandowski. Abokiyar wasarta na cikin gida gasar ta MLS wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Orlando City su ma sun shiga zawarcin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da ke gasar Serie A da ke ƙasar Italiya a halin yanzu suna ganawa da wakilin ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Poland tare da bayyana yiwuwar bashi kwantiragi na tsawon shekaru 2 a cewar kafar yada labarai ta Sport. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke gasar La Liga da ke ƙasar Spaniya na sha'awar sayan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da ke gasar Bundesliga da ke ƙasar Jamus Michel Olisa. A cewar kafar yada labarai ta Miro. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympiacos Marseille da ke gasar Ligue 1 da ke ƙasar Faransa ta amince da yarjejeniyar aro don siyan ɗan wasa Endrick daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yarjejeniyar ɗin za ta gabata ne a matsayin aro har zuwa watan Yuni na 2026 ba tare da wani zaɓin sayansa na dole ba a cikin yarjejeniyar, kamar yadda ɗan wasa Endrick zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a watan Yuni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympique de Marseille za ta biya kashi 50 na albashinsa, kuma yana da takamaiman adadin wasanni da zai buga a ƙungiyar ɗin ta Olympique de Marseille. A cewar ɗan jarida Fabrizio, ƙungiyoyi da yawa daga nahiyar Turai suna bin diddigin halin da ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho ke ciki. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como da ke gasar Serie A da ke ƙasar Italiya da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da ke gasar Bundesliga da ke ƙasar Jamus da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco da ke gasar Ligue 1 da ke ƙasar Faransa suna daga cikin jerin ƙungiyoyi da ke fafutukar ganin sun samu ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Ingila. A halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa na da niyyar ci gaba da rike shi har zuwa ragowar aronsa, amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba za ta ji daɗin yawan lokacin wasa da yake samu ba, saboda haka darajarsa na ci gaba da raguwa a kasuwar musayar 'yan wasa, a cewar kafar yaɗa labarai ta Timtawa. Dan wasan baya na kungiyar kwallon kafa ta Borussia Dortmund da ke gasar Bundesliga da ke kasar Jamus, Niklas Schole ya kasance babban abin harin kungiyar kwallon kafa ta AC Milan da ke gasar Serie A da ke kasar Italiya. A halin yanzu komai kan iya tafiya daidai tsakanin dan wasan da kuma kungiyar ɗin ta AC Milan. Sakamakon dan wasan zai iya kasancewa dan wasa na kyauta a watan Yuni, wanda hakan ke bashi zaɓi mai ban sha'awa ga ƙungiyoyi da dama da ke da yunkurin ɗaukansa, a cewar ɗan jarida Nicolo Shira. An baiwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, Sunderland da kuma West Ham United damar siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma da ke gasar Serie A da ke ƙasar Italiya, Artem Dovbyk, a cewar ɗan jarida Nicolo Shira. Idan wannan shine kasancewarku da mu a karo na farko a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna